yau hari gobe hari aka gwandan bagarin nan kawai hankali na zai fi kwanciya na haukaci da wuka ko mu haukaci da makami aboki na'am ina da yanka da kaya niki niki kamar zaka bagari wallahi yana garin nan bari na haukaci da wuka ya sa na gaba so yake sai ga bayana ka gwandan ban muku garin in tafi ba mamaki ko zan fada ciya a can ka aboki in dai magana mu haukacin nan ne ai mun riga mun hada kwamiti unguwar gabas unguwar yamma za mu kama shi da hannunmu za mu mai da shi da wano kai hakuri ka zauna mana gaskiya ka san me yana dan Allah idan kun yi nasara kun kama shi kun mai da shi da wano din kwa mun waya an yi sosai in dawo dan ni hankali na ba zan iya kwanciya ba sai yanzu aboki ba ka hakuri ka zauna ba fi su bai dillahi yana na ran ya hakuri yau hari gobe hari ka wadar na ci nasara kai na abu dai bai dadi ba yaro za mu tafi Allah ya kiyaye tunda aka ya zaba ka zaba amma dai abin nan wallahi bai dadi ba Allah takurin nan zauna ana ganin shi an kasa yi mai komai what ya kurin nan zauna a garin nan banne hancin balla wai unguwar gaba unguwar yamma wai za su haɗu za su kama mahaukaci guda ɗaya banne ya hanci kullum a magana ɗaya mahaukaci guda ɗaya ya addabi mutane ko ya addabe ni so jalalle ga ƙarshe na haka ake to saboda menene dan Allah dan Allah wannan ai shashancin banza ne mahaukacin banza mahaukacin wofi kullum ni na yake sai ya ga ƙarshe na haka ake aikin banza ni zuban ni kuma bagar nan watan ba da wai ina nan je ba sani ba ai ka san me ni fa abin da ya ban hauki ma da mahaukacin nan wallahi laifin ɗan kwamatin nan ne ya za a ce mahaukaci kwaya ɗaya tar wai in gagare su ai kamata yi a ce yanda nake ɗin nan a ce su saka ɗin bijilin mutum goma sha biyar ɗin bijilin ma wallahi za su iya da ni amma wai kaga in kashe wancan yau fi mutum tara fa na kashe yau kai ne na goma yanzu dan Allah abin da nake yi yayi daidai kenan amma dan Allah kaga akwai gwamnati sannan akwai sojoji a garin nan a saka sojoji su ɗauki inda bindiga amma wai aka kyale ne kaga in caki wancan ban kyale yaro ba ban kyale na goye ba ban kyale masa ba ban kyale namiji ba kai kowa ma in na samu ko sai in kawar da shi dan Allah yanzu wannan abin yayi daidai ai ko kai kanka ya kamata a ce wallahi in ni ne kadai na barar da mahaukacin nan amma wai a ce ni kadai tayin addabi mutane irin wannan ka duba kana yi amini na ne fa kai dan uwana abokina amma yanzu wai ban kyale ka ba kai ma wai sai na aika da kai kuma yanzu wannan abin daidai ne ana gani na ina a garin a kyale ni da wuka ba za a tare na kwace ba wallahi ni ma ina ganin shashancin su yanzu fa dan uwana ne kai ka duba yanda muke da kai amma haka zan tashi yanzu in kama kuma Allah wannan abun wallahi daidai shaguri ai ba zan tashi kuri kamar yanda na gaya maka dole yanzu dole kai sai in yi hakuri kai